بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم غاني ناتوهو باكين جندم وانغورو دوند ناتوهو باكين جندم وانغورو أنسان ذا أي ذا أي شاكواكي أنسان ذا أي حركة الحمد لله كما نقودي مع الله عند نقودي مع الله رأيواتا تدونيا دا الله يمن جماعة كما يمن متاني ينزو زنبايا نامو كسونانا نيني زمانا بلا شاقاري na Altina Shehu Kajiji na Farfesa Kawoji na Ibrahim Gogo dan Shinkahi na Sani Gomu na Muhinci na Emir dan Sadau S Kuduba alhamdulillah yanzu nagode mu Allah kuma nagode mu Allah kuma nagode mu Allah da yazzan ina dambe tun ina dambe ina dambe Allah ya taimake ni na bar dambe da ƙarhi na aka bani coach Edo da aka bani coach Edo ni taho ina coach zuwa yanzu abin da nace ma Edo goal 20 duk a Najeriya babu wani komai mai ce muna akwai masu cewa jahili nake to harka ta wuce jahilci da rubutun ka da ka iya da bokun ka da ka iya abin da aka gare ni goal 20 gare ni Edo dun Najeriya babu sataddin da adda gol 10 dun Najeriya babu sataddin da adda gol 10 da dambe kaga tun nan nagode mu Allah sannan ka tukan ma balwa tun ina dambe Allah da ya hada mu da kai mabushi har abin da ya kawo ni daina dambe ni zo ni daina dambe ni bi ɗan siyasa nabi Aminu waziri tambuwal tare da Altina Kajiji tare da suma ta wallan maradun suna wuri guda nije ina tare da su shekara 4 aka zo zabe aka kada mai gida na Altina Kajiji da aka kada Altina Kajiji sai ni yona nice ban bin kowa dama mai gida na Nubi Abuja Altina Kajiji shi a dan local government dina to ban na babbin ku ban bin kowa na dogara ga Allah bari in koma masa na annan da an ka sanna da ita na komo ni azadambi inda na fara azadambi Shagamu daga Shagamu ni yo Ibadan ni geyo Kwantagora daga Kwantagora ni yo Bancho daga Bancho ni yo Sokoto daga Sokoto ne je gidan Ladan Tsamiya ya dauke ni wata 4 ya ban kudi kasa ni mai dambin wata 4 ni baro gidan Ladan Tsamiya ni do tafa ina tafa shari'a ta kama ni ta gonaki na uwata ni je ni ƙara shari'a Allah ya bani gonaki nan an shi ni dawo ni zo cikin garin Abuja da ni zo tafa ne iske an kwaci dambe an aza dambe tafa sai ni kyale su ban yi fada ba ban yi komai ba ni zo Abuja na aza dambe ina aza dambe yau she dai mai suka da kwaci da hizga da bakin ciki da adawa taurar da ni ta haduna ban taba ganin dan da Allah ya yi mai adawa iri na ba amma kuma da ai min adawa ni kuma gaba ni kai da ai min adawa sai na ga ba ishi da an yi mai adawa sai kaga Allah ya yi gaba da ni sai ni zo na aza dambe Abuja yau shekara ta 17 katika tun ranar da ka sanni tun ranar da ka sanni rayuwarka ta duniya ka faɗa mai ranar da ka taɓa ba da naira 10 tun muna dambe muna tare da na bacira ka ba na bacira kuɗi ka faɗa mai ranar da ka taɓa ba ni kuɗi naira 10 ladda nake rayuwata ta da kai na taba gwada ma bakin ciki na taba gwada ma ni baka taba ban kosule ba ladda kake na taba gwada ma baka taba ban kosule ba sannan jiya DC yake ne DPO akai ne ana doka ta da motan nan kanda akai wurin DC na san kai ne katika na san kai ne kasa an ka kire ni
na san kai ne kuma na fada ma DPO don wannan na san abokin ka ne kuma mun ka zo da zuwa an ka ce min wai yan bandur za a yi kashe kashe an ka kulluma kirci wai za a yi kashe kashe wai dun ka ayi dambe gidana eh wai ka ayi dambe gidana za a yi kashe kashe nice to ai ko ina mun yi dambe kuma to ran da ake duniya yanzu babu inda ba aka dambe zaman lahiya duniya irin Abuja har wani gari ana hayaniya banda Abuja ni na doka duk abin da ya faru ni ne nice ma mai gida kuma mai gida bai ce min ka ayi dambe ba CDC wallahi bai ce min ka in yi dambe ba yace to Allah ba da sa ana rufe ya baka goyon baya ta kai ya ban goyon ba sannan DPO yace in ci nice mai gani can wallahi DPO shi ya ban kuɗin mota wallahi 10,015 yace in je maza in je wurin gyaran gidan dambe na tsakani na da Allah DPO ya bani su yace in ke zuwa gyaran gidan dambe na don haka duk abin da ka kulla katika Allah ya hika sannan ni yau in an ka kuskura an kai fada gidana ko wani abu ya faru gidana da kai da Ali dan jarida da Musababu Kano wadanga ku zan kamewa da dare duk inda kuke a Najeriya ku zan kame ni muna dambe na aza mota har so shida dambe guda a ci mota dambe guda a ci mota dambe guda ishu a ci mota na aza dambe kuɗi 500,000 ai dambe guda in ba da 500,000 in ba da 500,000 sannan mun ka taho muna nan muna ta damben ga mu ba da kuɗi in aza dambe an aza mu danga 300 an aza mu danga 200 an aza 500 an aza 1,000 yo shekara ta 17 wurin ga ina dambe dan litina dambe ya kai dan dambe ina shigowa dambe ni kama mu dan liti Allah sa dambe ci gaba dambe ya daga kenan sannan Allah ya dagar da dambe kuma da ni zo wurin mai gida CDC da kire ni nace mai gida ci auki kace ka barsu wannan abu da kaga suna muna adawa ne an yo Lagos babu can ba koda mu da dambe ba babu adawa an zo Kano an yi babu adawa sai an zo na Abuja wurin Ali Zuma ni aka adawa da ni sai an hana in yi dambe kuma ni babu wanda ya hana ni dambe kuma Allah dai ka yi hana ni damben ga Allah da ya halicce mu bayi na bayin Allah ne shi dai ka hana ni damben ga don ko ƴan sanda ba su hana ni damben ba tare da su ni jan'i sallah ƴan sanda ga duk su duka ko ina Ali Zuma haka ji ko ina Ali Zuma ni ga mai gida magawata don na hito ba wanda ce min kan yi dambe babu shi kana nufin hukuma dai bata hana ka dambe babu hukumar da ta ce min kan yi dambe na in tai in ci gaba da abin dipi wa haiban 1,015 yace maza in dawo in ci gaba da harkata kuma shi ya kai ne sannan ni bari in gaya muku ba ni da bakin ciki an ciki ishu mun taho an zo an ce ma manya yan sanda an ba ni 1,050 wai 1,050 an ba dan litil bali 1,050 an ba Aminu Goje 1,050,000 wai mai dambe wato kuɗin nan da an ka ba mu in ma an ba mu wato suna aka hasada da su aka adawa da an su eh an to gida na ka in ci su to ƙarya ne ƙarya ku kai Allah ya yi ku Allah ya yi ku ni ne na farfesa Kawoji na Ibrahim Gugu dan shinkafi na Emir dan Sadau wallahi ba mai yi sai Allah Allah ya yi ku muna nan aka ce mai gida yace an ba ku 1,050,000
kungiyoyi uku kenan na kungiyoyi uku nace mai gida ci awai nace wallahi adawa ta magana gada nake da kai mai gida in ina da 10,000 ko cikin account dina ubangiji gidan dambe da zanna kada Allah kai ne Allah bai an share na ba kuma iyaka gaskiya ta ko 10,000 banda account dina amma yanzu abinda aka wadi wai nayi kudi tunda an ban kudi wai nayi kudi ina jayayya radda nake rayuwa ta ta duniya radda nake rayuwa ta ta duniya in na taba ba katika bakan magana ubangiji Allah ya kunyata ni bakan magana ban taba wa katika ba ba wani adawa ba wani adawa da tsakani na da katika katika da in zai da wani wuri bai iya taya sai da ni nake ma adawa bai iya taya sai da ni to adawa mi zama katika wanga adawa wai su abinda suka cewa mu anshe mu kungiyoyi aikin ɗan jarida ne mu sababu Kano da Alu duk sunan hada wanga fada wai za mu tunda an hana su YouTube ni ma ina YouTube dan Litina YouTube Aminu Goje na YouTube kuma an zo dambe ɗaya rana ne ranar Lahadi ɗaya ne rana guda ce aka damben ga shin wannan rana in ta wuce ba mu ta damben mu mu yi ta YouTube din mu to tunda Allah ya sa gubin company ya doke mu bai doki wasu kungiyoyi ba shine kawo wannan adawa sannan kuma ko kai adawa ta banza ce har kai katika ka bude baki ta ce wai ni ina kadara ina da mallamai wa adda mallamai ina da Allah ni babu abinda ni dogara gare shi na zamana na duniya sai Allah ko abu an kai mai saka ci na kaji na yarda da Allah Allah ya min ba wani min ba ban taba wai wani abu ba ko in je wurin dan sanda ko in je wani wuri ko a kire ni wani wuri in ce wani amin abu a wallahi Allah ni ya min na dogara ga Allah don haka katika kai baka yarda da Allah ba kai baka yarda da Allah ba ka ce ni to kage ka ci gaba tsoro na ma ka shiji tsoro na ka kai tunda har ka san ina iya ma wani abu ni wallahi babu abinda zaka iya min dan akwai shi kai min kuma da gaskiya ne babu gudu babu ja da baya baka iya hana da dambe a in baka iya hana da dambe a Abuja don dan Najeriya nake yadda kake dan Adamawa haka nake dan Sokoto baka iya hana da dambe a Abuja wallahi dan Adamawa kake ni kuma dan Sokoto nake baka iya hana da dambe a Abuja dambe gado na ne damben gashi ne ni to ni biyan majalisa aka kada mai gidana ni dawo ni makwahina ni rike damben ga bakin rai ko sun haka in je sai na je ina roko ina yawon mola in ce wanga bani ana cewa ya lalace to wanda ka san kaka kuri kaka bugun gaba kana badawa haka nika bugun gaba ni ma badawa ni kai wanda kaka kuri kaka bugun gaba kaka badawa haka nika bugun gaba ni ma badawa ni kai sannan ni duk kudin da kaka cewa kana badawa ka tuka ni baka taba ban ba in ka taba bani in ka ruha min asiri ka ce rana kaza ka bani naira 10 in ka ruha min asiri Allah ya san min gare ka da kaka cewa kana bada kudi ni baka ba da kudi don ni baka ban ba sannan Umar Daura gaskiya ya faɗa ma wai kai kai abinda kaka kuri wai kawa kungiyar dambe rijista to don da kawa kungiyar gidan dambe rijista kungiyar dambe ta yan dambe kawa rijista wa ka taba ba kudi kowa ka taba ba ko suli kungiyar dambe in can kungiyar dambe kai rima majalisa ko mu masu gidan dambe ka mu na rijista ka mu na rijista radda uwa ta ta hiye ne duk mai shiga gidan dambe na duk mai shiga gidan dambe na na rutse da rayuwa daga Allah babu ne babu wanda taba ban naira 10 ni abin da nake so kai min abin mutunci don kaga Alhaji Tanko da Arabta ya min abu haɗin mutu ban manta da shi wallahi ba kai suka ta ga Alhaji Tanko da Arabta ya yadda dun ya san halina Alhaji Tanko da Arabta sannan ba ka kai suka ta ga Umar Daura dun ya san halina su nake tare da su ba ka kai suka ta ga Professor Kawoji duk Najeriya ba wanda ya ban kuɗi irin Farfesa Kawoji da Ibrahim Gugu dan Shinkahi kuɗi na ƙwarai
har gobe suna bani da email din Sadam na rike Allah wadanda babu kamar su bani kudi a duniya email eskudu email din Sadam da professor Kauji da Ibrahim Goggo na rike Allah babu wanda ban kudi da su irin su amma matasa akwai cede Lagos da Alhaji Zaki Wurdu da dan gidan Shehu Ali Kamba dan gidan Shehu Ali Kamba dan sokoto din nan matashin nan babu wanda ban kudi kamatai shi ko cikin matasa sannan ni ton duniyar da nake tare da manya kuma Allah ya min baiwa kuma Allah ya min dokaka a da ni shiga cikin garin Katsina wanda abubban mai gidana Hassan Usman Katsina shi abubban mai gidana sai na hade da Ali Babba mai kyon da wakin gidan sarki sai ni zo na hade da gashi sa'in Katsina yana nan sa'i na koro har yanzu muna tare da shi har yanzu na zo na hadu da mutanen Katsina na to Ali Zuma kaman wannan kamfanin da mutane suke ta magana dan boro kaman kana a tunanin ka kamfanin nan bata zauna da federal government akan abubuwan da ya shafi tsaro da sauran su ba da wasu kaidoji da ya kamata da su cike duk ba su da kana tunanin duk su haka ba da lauyoyi da sauran su babu abinda ba su da babu abinda ba su da sun zanna da Kano da gwamnatin Kano dan kuma in sun zo za su zanna da shugaban kasa ko su zanna da commissioner police ko su zanna da IG wannan ruwan su ne kamfanin su ne amma mu ba ka ihana mu yin adambe kuma in nayi maka kariya ka tuka Allah isan magare ni ka min kira yahi goma don Allah don annabi in saka cikin damben ga kamanta kak kamanta in da ma kasahi Allah isan ma gare ni amma ka to kana tubabatu wai na wai ka kire ni na kashe ma waya wani wuri kake kira na in kashe ma waya ni ban san ciwon kai na ba ban san ciwon kai na ba tare muke da kai ba tare muke da kai ko girma na ka tuka wallahi baka girbe mun ba balle kace min wai kace wai kai wai kai wai kai ka haƙari wai in haɗu da kai irin mutanen da na haɗu da su Najeriya ba su yi ka ba kai waye kai wa akai kai ka tuka wa akai na san ka na san sirrin ka duk abin da kake yi a Najeriya cikin nan cikin Abuja na san ka ka san mai gidan dambe ba sata ni kai ba balle kace sata ni kai na san ka wallahi sanin kware ni ma haka ce wai bai wai in ba wai don da ka zo gidan nan ba wai bai isa in ga ka ba yanzu a Najeriya akwai mahulukin da ka ce bai isa in zo gune ba a Najeriya mutun ne ni wa kuma girma na ya kai zati na ya kai kuma dokaka ta ta kai kuma Allah ya min bai wagga bai wa ba ni ne kuwa kai na ba abu ne daga Allah daga indalillahi Allah ya min bai wagga wallahi ban san ina da baiwa ba sai da na zo kuma jiya duk da haka Ali Zuma a heto sallah manya manya Ali Zuma dan kana nufin yan sandan da sun neme ka kamar yanda mutane suke fada sun neme ka kuma ka je kuma ka tattauna da DC da je kuma ya baka alama cewa kai dan banka in ce ba DPO kai ni haka ce wai kace wai kace wai wai ban dambe kana dan Najeriya ina dan Najeriya kace ban dambe tunda kana kuri kana tare da yan sanda ni ban tare da kowa ina tare da Allah ina tare da Allah kuma baka ihana abinda sani ce baka ihana dambe don da baka ba kai dai adda Najeriya ba kuma baka cewa wai duk yan sanda Abuja kai dai adda su wai ka san kana da yan sanda Abuja haka ni ma kake da tare da yan sanda ko haka ni ma nake tare da yan sanda waɗanda da goya min baya ai akwai masu son dambe akwai masu son dambe kuma akwai waɗanda na sani tun ba su shiga ɗan sanda ba kuma yanzu Allah ya musu dokaka kuma na san waɗanda na sani suna ƴan sanda kuma Allah ya musu dokaka shi duk abin da kun ka shirya don ku hana dambe an yi dambe Kano
waye Lagos an yi Odambe Kano waye an towa Abuja za su lalata ƙarya ku kai wallahi Abuja na he ƙarhin ku alzuma ya he ƙarhin ku lalata min wallahi ko na he ƙarhin ku ba aka shi mutun gidana ba a sata gidana ba a wani abu gidana kullun tsare nake da abina da gora kuma ban yadda awa hukuma walakanci ba ban yadda ka taba hukuma ba in ka taba dan sanda ko ka taba soja wallahi da ni za a wada ban yadda ka taba hukuma ba don ita ƙarhi na ita baiwa ta in ka taba dan sanda ka taba alzuma in ka taba dan soja ka taba alzuma su ƙarhi na kuma su alzuma ai naga kaman a gidan damban Najeriya gaba daya ka fuyi ma mama aikata alfarma tun duniyar da mai aikata an za shigo gidan damban ka ba sa biyan ko naira to ni daga shagamu da ni fara azadambi hannu giyo ibadan ni giyo sakkwato ni dawo tafa ni zo nan azadambi wallahi ban taba an sa kudin soja ba wallahi ban taba an sa kudin dan sanda ba in ka ga an ci kudin ka baka nuna aidaka ba amma da zaran ka nuna aidaka kowan ga damban ga da akai sai da ni fadi yan sanda nace yan sanda na cika gidana da yawa yan sanda da soja suna zuwa gidana da yawa eh an kace sai an ce kudin yan sandan nan da soja to ni ban ciki eh an ka to a ba su ciki wai sun nuna aidaka da ka nuna aidaka to ni inda dan sanda kake wuce in soja kake wuce NDSS kake ka san dai wuce ni dai nuna aidaka babu ruwana in dai dan sanda ne dadda uwata ta yamban ta an sa kudin dan sanda ba duk damben da nake ban taba an sa kudin soja ba in ka ga an shi kudin ka baka ka je dai ka sa ticket ka wuce hukka ka san akwai wanda ka nuna shi babba ne bai nuna ma aidaka akwai wanda bai nuna ma aidaka ko nawa zaka ba shi bai nuna ma aidaka sai ya bi sai ticket ina wuce don haka ga ni da kaka cewa wai zan gane kure na ko ko wai ina nuna ni asiri ke gare ni alzuma bai da asiri eh ina da asiri ya zan yi aka da altina kajiji ina bi ne siyasa a kashe shi ina da asiri eh ina da wata martaba ya zan yi an yadda altina kajiji ya fadi zabe eh komi a gare ni ni abinda Allah ya yoyo min baiwa bai wanda Allah ya yoyo min ta jama'a ko ina ka gani inda na wuce alzuma dai kuma ba kyau gare ni ba kyau gare ni ba kaga wanda Allah ya yi ni amma kuma sai Allah ya min dokaka sai kuma ya min baiwa ko cikin masu gidan dambe hani ni hoda hai kowa dokaka amma kuma babu wanda aka wa hasada iri na don hakan ga wannan shin wani ka wata harka bai son kamfani ya shiga cikin harkar nan tashi wani na zai yi wata harka bai son kamfani ya shiga cikin harka tai shikenan tunda kamfani ya shigo cikin harkar mu Allah ya ba mu sa'a yo dan damben na abinda aka biya ne 550 to jinan kuka sai ya koma yana roƙon kuna ta kai a kyale shi bai da ko siti eh wasu suna ganin kamar wannan abu da yazo daukaka ne yazo wa ƴan dambe wasu kuma suna gani kamar ci bayan ne wai wayo ne mu aka wayo ƙarya ne kwantare wannan wata uku wayo mu za awa wayo koko mu ba mu san abin da muka yi ba masu cewa an sai da wai an sai da Najeriya an sai da dambin Najeriya an sai da darajar dambin Najeriya ji wani iko na Allah a tarihin dambe tun da aka dambe tun daga shin shaguwa abin da kawo ba taba damben da yayi shawar da gidan dan Litiba ina shiga ka diba YouTube ka gani wanda mun ka fara yi Kano mun ka fara yi don ci abban gari kannan mu iso Abuja sannan mu koma Lagos ka diba ka gani irin dambe ka diba YouTube ka ga damben da an kai Kano irin wanda yayi tsari yayi shawa ko ba ka son dambe sai ka kalli damben nan ka diba ka gani to tunda ba a sa ɗan kungiya ba an hana mu ɗan waɗannan masu ɗaukar YouTube an hana musu ɗaukar hoto su sa ga wayoyin su suna na kawo duwan ga adawa na kawo sun ka kire wai baka da mai gida duk ɗan dambe na da mai gida
baka so ba ko baka so ba Allah sai ya mana dokaka kuma wallahi kuma kaman jiya na ga Ramadan Garba ya fito yayi magana a YouTube cewa shi ɗan dambabu su ce ba ruwan su da masu gidajen su ba saboda masu gidajen su abin alfaharin su ne kuma da su suke takama kuma in kaman masu gidan su suka ga wannan abin kaman ci gaba ne dole za su taya su murna koda abin ya samu nasarar fita turai su abin alfaharin su ne su ce wannan yaron mu ne tun yana gida har Allah ya dauka kashi ya fita waje jiya an hira da Ramadan ya dan bayyana wannan cikin hirar shi inshu da shi katika yace bai zuwa gidana shin katika in bai zo gida da yabba zuwa gidana mutane ba su zuwa gidana duk gidan dambe Najeriya akwai wanda shi tare mutane ni waɗanda ka zo mu ba mutane na ba eh to ka ce wai kai waɗanda ka goyen banka to duk wanda ka goyen banka kai koma zuwa gidana in dai mutun na goyen banka kai koma zuwa gidana tunda kai in kai dai adda kurjini kai dai adda kurjini ka kowa koma zuwa gidana to ai wannan dambe naga kaman ya kunshi wayanda shararu ne in baka zo dan Ramadan ba zaka zo dan mai tafasira baka zo dan mai tafasira ba zaka zo dan bago in baka zo tafasiran da yawa Allah ne kana ganin mutane ba za su zo kallon wanda suke so ba abin gan wata uku ne in sun ji dadi su kara in ba su ji dadi ba su bari kwantaran na wata uku ne kamar yanda Aminu Goje ya hira haka ya bayyana ya ce wannan makaranta ne kuka shiga makaranta ne mun ka shiga kwantaran da na wata uku dan dambe abin da za a baka dubu 550 wata uku in sun gane sun ci nasara ga abin da sun ka bukata sai mu wuce in musu gaba sun ci nasara ba sai a tsaya kun bi gari kuna tace tace kamfani ne ka bude kamfani in ka bude kamfani yau in Bahaushe yau din ga dan Bahaushe ya bude kamfani ya zo ya azamu wallahi muna fara kamfani da mu dawo wurin naki ai cikin Hausa muke an yi gaba watan ku dai ci gaba kuke so ci gaba muka so kamar za ku dauka ai dole abin da aka dauka dan dambe ishu barawo abin da aka dauka dan dambe barawo yo ga nan da ni shigo dambe da ni je da dambe Allah daukake ni ni shigo na azza dambe yo ga nan yo kowa dan dambe ka so shi ko baturen ga ce ya rinke da Allah da annabi dambe ga sai ya zagaye duniya duk duniya sai ko ina ya zagaya sai ya zo mun je Dubai mun je Faransa mun je America to mu mun jaka duk mai da bamu mai so dama abin da muka so mai dokaka mu ci gaba ko sun kuka mu zanna nan mu zalli ability muna bi ku kuna muna mola so kuka mu zanka bi ana mola eh yanzu Kadibo yanzu dambe gina baya yadda ni shigo dambe bakin shigo wata in azza dambe Kadibo ni gidan dambe an ka ci ma gidan dambe na ƙarya kake kace gidan dambe ne wallahi ba ka da gidan dambe ne to mu da mun kayo dambe na zarunci mun kayo a ce dan dambe gari kaza a dan dambe gari kaza karhi ya hi tashi ya hi lokaci ya hi suna to shi mun kayo dan banda Allah ya taimake ni na shiga sport Allah ya sa ni azza dambe ga da ni liability da zama irin mutane amma da Allah dokake ni yau in ka zo ka ga abokin dambe na wanda mun kai da mirshi sai ka tudda biyu kauye sai ka tudda biyu to haka kuka san yan dambe su zana ai ta bugun mutum bai samu abin da ya aje maka dai ba ai ta bugun mutum bai samu abin da ya tana dan maka dai ba taimaki iyayen shi gaskiya ya taimaki iyayen shi don haka ni wallahi so uku kenan ni ka tuka ba nayi don in ci ba mutunci ba kuma ba nayi don in mozanta ka ba ko da ni zo wurin DC na rike da Allah ka tuka kai ba wurin DC ba duk wanda a cikin garin gadau da yara na da kowa sai ina son ka tuka don ba admin TV ba yin magana ka ba ka tuka wai haka to wai kace wai tunda ba a sa ku dambe ba sai kun barkata dambe tunda ba a sa ku damben gaba ba sa kunje ku cikin damben gaba da yan YouTube sai kun barkata dambe ku yanki ku barkata dambe ku samu mutu tunda kuka ba mu abinci ba Allah ba Allah ya ba mu dokaka kuma Allah ya ba mu yadda za mu yi Allah ya ba mu yadda za mu yi kuma ni da Alliti mu na kawo da Aminu Goje wadanga uku da muka dauka mu na kawo dokaka dambe a Najeriya
mu ka dambe mu bada mota mu dambe mu bada 2500 mu bada 2600 mu bada 2700 mu bada 2800 gaba ga idon duniya in ƙarya ne kowa ya gani to duk abin nan da muka yi wato duk baku ta ba sai yanzu kun ga za ku samu alheri to alzuma yanzu masoyanka masu zuwa kallon dan banka me zaka ba su sako zuwa cewa wasu sun gani an duniya a YouTube an ce wai in sanda sun hana ka dambe asabar da ladi to me zaka ce wallahi wallahi ka gaugauta taho a gidan dambe alzuma.